Daga ceton rai, daga ceto, daga ceton rai, daga ceto. Allah na gani ba wanda ya sani, sai shi ya sani. Daga ceto ba ni ne na yi ba, ban san kwa wanda ya ba. Ba za ku duba ba, ba za ku saurara ba, ku ji ni, ku ji ni, ku ji ni, ku ji ni, ku ji ni. Ina so ku zama jarumai, masarauta na alfahari da ku zama shirin ko ta kwana ko yanzu ko anjima don masarauta ta ci gaba da alfahari da ku. Sauje yarinya ce 'yar shekara 8, ɗiyan sarkin garin ne Bungaza. Ta kasance mai son abubuwa ne na al'ajab a cikin daji. Shi kuma wannan jarumi shi kaɗai ne tilo wanda sarkin Bungaza ya amince da shi, ya ba shi amanan wannan yarinya don ya rinka kulawa da ita, kar wani abu ya cutar da ita. Ita wannan yarinya mai sha'awan ganin abubuwa ne a cikin daji, shi yasa wannan jarumi yake ɗaukanta, yake tafiya da ita dazuzzuka daban-daban, yana nuna mata yadda daji yake
da abin al'ajab a cikin wannan daji. Ita wannan yarinya tana da kaifin basira, duk irin tunaninta da ta yi yakan kasance gaskiya ne. Tunanin Sauje ya zo iri ɗaya da tunanin wannan jarumi. Shi ma wannan jarumi yana da kaifin basira, yana da kaifin tunani, ba shi da tsoro, ba shi da shakka. Mutum ne ko giwa ko zaki a cikin daji zai iya taranta. Likita ba to yanzu kin gani kin iya harbi, gobe kuma muka ƙara fitowa zan koya miki yadda ake harbi, kin ji ko? Kin ji daɗi yanzu? Sauje Kai a ƙarke maka jarumi ne mai taran aran. ba na so in ga kina damuwa ko da yaushe, yanzu ina so in kika ganni ki dinga jin daɗi, kin ji ko? Yawo Sauje, gobe ma ina ganin kila bakin ruwa za mu je da ki. Sauje, na san kin gaji ko? Kuma ina jin kishin ruwa, ka tashi waje. To shikenan, gobe zan bar ki a gida ki huta, kin ji ko? Ban gaji ba, ruwa ne kawai nake so na sha. Ni dai gobe ma ina so mu je dajin Yalwa. Me yasa kike so mu je dajin Yalwa? Saboda ya fi wannan dajin abin gani, shi yasa nake so mu je can in gan su. Ai ni ba na jin tsoro, idan ina tare da kai na san za ka kare. Haka ne Gimbiya, 'yar sarki mai jiran gado. Ni ne zan kare ki ko dare ko rana. Duk wani mugun abin da ya zo ni ne zan yi maganin shi. Yawwa, ai na sani. Shikenan, mu je.
Yawwa, amma abin da ya bani mamaki shine ni da na barki a kwance baki da lafiya, sai kuma na dawo na ganki kina aiki. Wai ai na ga na ji sauki ne mai gida, na ce barin tashin aiki na, in bai yi ba wa zai mun. To ba gani ba, in na dawo ai sai ne miki. Ai wannan kuma ba aikin ka bane. Yana ka kaman da sassaƙin magani. Menene? Magani ne na ɗebo miki. Saboda kin san in na ganki kina kwance ba na jin daɗi, to sai ki kama ni yake. Ka ba ni gida, na ce maka na ji sauki, amma tun da ka kawo sai in je in dafa yanzu. Wato abin da yake bani mamaki, gashi cikin nan naki karami ne amma sai wahalar da ke yake yi. Shi yasa na ɗebo miki maganin nan don ki sha, saboda yaron da zaki haifa mun ko yarinya su zo cikin koshin lafiya, ke ma kuma ki kasance cikin koshin lafiya. To mai gida na gode kawo. Kakka damu, yaron da duk wanda zai zo a cikin koshin lafiya zai zo. Na gode. Ina so ka koya min faɗa, kuma ina so na kowa iya faɗa. Har da ni ma ki fi ni iyawa kenan? Har da kai. Ba a so mutum ya koya maka abu kuma ka fito ka fi shi iyawa? A'a, ba haka bane. Ai ana so ka koya ma mutum abu kuma ya fi ka iyawa. Ni ma haka nake so. Ba za ki iya koyon faɗa ba, saboda faɗa ba na mata ba ne, na maza ne. Sannan kuma ke ba ki da juriya. Ni ma ina da dauriya da iyawa. Amma Sauje, kin ga mai saurin jin yunwa baya zama jarumi, balantana kuma mai saurin gajiya. Daga yau ba zan sake gajiya ba, kuma ba zan sake jin yunwa ba. To ai kina gajiya ai. Kin tabbata? Sauje ne. Yauwa ban manta maganar mu na jiya ba. To ni ma ai ban manta ba ai. Na fasa wannan. Kawai yanzu sha'awar gwaiba nake son ci. Mu tashi mu je dajin Yarba. To ke in ban da abinci, ai in dai gwaiba ne ina ganin ba sai mun je dajin Yalo ba. Nan baya ma muna zuwa za mu samu gwaiba yanzu nan. Saboda haka mu tashi mu je kawai. Kai ka je kai kaɗai ka banna a nan. To saboda me? Saboda da ka je. Shikenan to, abin da nake so da ke yanzu dawo nan ki kwanta ki jira ni, kar ki je ko ina. Ki zauna a nan ki jira ni, yanzu zan je in kawo miki gwaiba. Kin ga yau mun huta ba sai mun je wani dajin Yalo ba ko? Ki ci gaba da hutawan ki a inuwa, amma kada ki je ko ina, ki jira ni a gurin nan, kin dai ji ko? Yawwa, dawo nan ki kwanta, dawo nan. Kai, wannan ba su ta yarinya wannan sarkin? Aiko ita ce. Kai, aiko ka san buran ta manta abin da sarkin ne mana ba. Gaskiya dole mu dauka sa.
zanayi. Ya abin bauta na ka kare mai gidana, a fagen wasa ko a yaƙi mai gidana, zai jajirce babu haufi mai gidana, ba zai haka ba, na san ba zai haka ba. Ya zanayi wayo ya zanayi. Ceton rai ne na kasance daga ceto. Ya zanayi wayo ya zanayi, ya zanayi. Ya zanayi wayo ya zanayi, ya zanayi wayo ya zanayi. Ceton rai ne na kasance daga ceto. Ya zanayi wayo ya zanayi, ya zanayi. Jama'a na gari na ta kallon mai gidana, hawayen jini ke ta fita idan mai gidana. Ya zanayi in cece ka mai gidana, ya zanayi mai gidana, ya zanayi. Ceton rai ne na kasance daga ceto. Ya zanayi wayo ya zanayi, ya zanayi.